Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana lafiya. Fatan kowa da kowa ya yi sallah lafiya. To masha Allah ya kyau. Allah ya maimaita mana, sa'annan Allah ya nuna mana shekaran gaba. Alfarman Nabiyu Rahmati sallallahu alaihi wa sallam. Kamar kullum kamar yadda aka saba, yau ma na zo muku ko in ce na ƙara dawowa kamar da yadda aka saba. Ga masu buƙatar shiga group ɗinmu na VIP to za ku iya ku ɗauki lambar wayar mu da take kan sikirin ɗin fastar nan. Gata nan ita ne, gata nan za ku ganta da +227 nambar Nijar kenan a takaice. To insha Allah da zaran kun ɗauki wannan nambar kuka yi mana magana za mu yi muku bayanin yadda tsare-tsaren shiga group ɗin mu yake, sai ku biya kuɗin ku shiga cikin group ɗin mu na VIP domin samun dukkanin shirye-shiryen da suka fita akan lokaci da zaran sun fito ba tare da wani dako ba ko tsaiko. Insha Allah duk wani fim da kake da bukata ko yanzu aka saki fim ɗin zaka same shi ne kawai a cikin group ɗin mu na VIP insha Allah. Sa'annan ga masu buƙatar shiga group ɗinmu na Algaita Dub Studio kuma za ku iya ku ɗauki nambar mu ku yi mana magana, sa'annan a cikin sassauƙan farashi, ba wai wata tsada ne da shi ba insha Allah. Na'am, kamar kullum kamar yadda aka saba, idan wannan ne zuwanka na farko kan YouTube channel ɗin mai suna MSA Creation for the Lord, to kai mana subscribe, sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ke sanar da ku da zaran mun ɗora sababbin shirye-shirye a wannan channel tamu mai albarka. Mun gode da ziyartar wannan shafin namu, muna godiya.